har lokacin masallaci yayi lokacin sallah yayi amma kai zuwa samu mai mashi din zai dauke ni ba kai Allah ka kawo mu ko wanda zai taimaka mai dauke ni ko masallaci kai yauwa malam taimako ne lokacin sallah yayi lokacin sallah ne shi da so ya hakuri wani zama ka ni zama yaro masallaci zan kai masallaci za ka sai maka kai taimako in taimako sallah ba ka ɗaya express ne kai taimako Allah ko bukan in ya jama ita ka fahimta sai in ga ma karara ni ban daukar maza saboda kai aka jiga fa Allah gara sai dauke ka sai mata nake dauka ba ta daukar mi ba ta daukar maza ko Saudiya za ka ban dauka sai mata to Allah ya hada ki da aljanna ya kaci aljanna ma la ya dau Allah ya hada ki da aljanna ba dai ka daukar maza ban daukar maza kai ni masallaci sai mata Allah ya ka wannan sunana ne mata ina zuwa da Allah haka ne na ga kuma kina ta sharana wallahi na kuma a to kin gane yanzu abun da nake so da ke kake samu damuwa ke dauka cewa kamar limamin Saudiya ne ya dauke ki san mashi dinnan saboda ni ka'ida kenan dama ina taimakon irin ku saboda haka dauka kamar limamin Saudiya da ya dauke ki kake samu damuwa a to ai ko abin da ya kamata ki nare ke hau kawai waje kawai to ni ka'ida hawan mashin to me kare take ko mai zai kare duk inda nake so sai an kai mai ba zai kare ba saboda duk sati in na to sai an cika man tanki to shikenan tunda ka so mu je zuwa ba ki da matsala hawo waje kawai hawo waje a shirya inganta yawa ya a ta shirya ke to ai ke sai ta ya muke ya kamata in ji baki ce ban ga inda zan kai ki ba ba kuma ho bari ki ba da dan sauka dake da Allah ba ya da ni sai an sallame ni shi ya sanya su ba ka daukan maza sai mata ba da to nake muke ya kamata wata gane ba in gane ba kai dai bi ta tafiya mana yanzu abun nan ke so sauko ki gani dan sauka ki gani haba wayya Hausa in sauka to sai kin dan sallame ni koya ne in garin da ke da ke sa shi na nake nan ba ka sai mata yanzu kake so a baka abin da nake to kin fahimta yanzu dai abin da yake sauko ki gani haba ai na san kin fahimci zancen haba da Allah ana ta abubuwa kuma ce kai ki ka baya ganewa ka ga wurin nan mu je ki dan sallame ni koya ne ko shi ke sai mu ci gaba abin ba shi ke jama'a to ita duniya wannan ko batu ya sai haka billahi ha wannan tsayuwa ta ki da gerin kika san kai Allah na gore ma billahi da yau na yi gaba da katar ake dira wannan ita kan tona hula wallahi na yau dawa ce na warwar kai na ce masu na billahi da subhanallahi me yake faruwa ne wai baka ga na ci ba wallahi billahi la ilaha illa huwa alina dauka aljana shi yasa kullun in nace rage mana haƙi rage nake shi kullun ina ce ka rage ka fara